wabarakatuh. Masih ya aku dalam kacang kwana lafiya. An kamar yadda muka saba kullum muna kawo muku fina-finai zuwa kamar irin fasarar sultan da algaita da sauransu da amma yau ba sultan bane ba algaita bane kamar yadda muka saba da yau din da ya muka kawo muku fasaran dilop ne insha Allah. Kuma sunan fim din karfin jini hali shine dai ya za mu kawo muku bi idan kai ba ne ka bayan har karshen bidiyon kaga yadda muka yi ba tare da bata lokaci ba. Misali za ka shiga akan YouTube ne kamar haka, idan ka shiga za ka rubuta Haruna Zamani TV da shi ya kawo sama. Yawwa in kai ba nan za ka subscribe nan kuma kai like kamar haka, nan kuma kai share zuwa ko group zuwa kuma su musu amfana. Misali nan za ka taba kamar haka, wannan shine ainihin link din da za ka taba kamar haka. Yawwa amma kafin zan fara makullin sirri idan kana bukatar zuwa sababbin fina-finai zuwa series complete da sauransu dai to za ka iya tuntuɓa wannan lambobin da ka gani ba tare da bata lokaci ba. Insha Allah mu kuma za mu faɗa ma yadda za ka shiga kan group din insha Allah. Yawwa za ka sa koko ɗaya 5 6 wannan shine ainihin makullin sirrin za ka taɓa kamar haka, sauke nan shi za ka taɓa, kallo kake so nan za ka taɓa, idan download kake bukata nan za ka taɓa kamar haka. Yawwa idan ka danna nan za ka saka kamar haka ba tare da